Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun wani lafiya. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu da karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu yau za ku ji mu dauke da cewa harin ƙunar bakin wake a masallaci ya ajalin mutum 7 a Maiduguri. Rahotanni daga arewa maso gabashin Najeriya na cewa an ji karar abin fashewa a wani masallaci birnin Maiduguri na jihar Borno. Akalla mutum 7 ne suka mutu, wasu da dama sun jikata. Kawo yanzu babu wata kungiya da ta dauki alhakin kai wannan harin da ake kyautata zaton na ƙunar bakin wake ne. Wani ganau ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters sun fara da jin ƙara mai ƙarfin gaske, daga nan kuma sai bakin hayaki ya turniki a masallacin da ke kasuwar Gamboro a jihar. Harin ya faru ne lokacin sallar Mangarba. Jihar Borno da kewaye ta sha fama da hare-haren masu tada kayar baya na Boko Haram, inda suke kai hare-hare a makarantu da wuraren ibada da kasuwanni. Ko da yake a 'yan shekarun nan an samu kwanciyar hankali a jihar. EFCC ta bankaɗo kadarori 41 na Naira biliyan 212 da ake alaƙa da malami. Hukumar EFCC ta ce ta gano wasu kadarori guda 41 da kuɗinsu ya kai Naira biliyan 212 da ta ce tana zargin mallakin tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami ne. Jaridar The Cable mai zaman kanta a Najeriya ta ruwaito labarin, inda ta ce daga cikin kadarorin akwai otal-otal da gidajen zama da floti da makarantu. Sannan ta ce ta gano su ne a Abuja, a Kano da jihar Kebbi. Jaridar ta ce hukumar yaƙi da masu yi ma arzikin tattalin ƙasa zagon ƙasa ta gano kadarorin da aka kiyasta sun kai Naira biliyan 162 a jihar Kebbi, sai na Naira biliyan 16 a jihar Kano da kuma Naira biliyan 34 a jihar Abuja. Gwamnatin Najeriya dai na tuhumar tsohon ministan da tuhume-tuhume guda 16 suka danganci zamba cikin aminci da ake zargin tsohon ministan da ɗansa Abdulaziz Malami. Gwamnan Sokoto ya buƙaci Kiristoci su dage da addu'o'i domin samun zaman lafiya. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya yi kira ga Kiristoci su dage da addu'o'i domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar da sauran sassan Najeriya da dama duniya gabaki ɗaya. Wannan saƙon na ƙunshe ne a cikin saƙon gwamnati na bikin Kirsimeti, wanda mai magana da yawun gwamnatin jihar Abubakar Bawa ya fitar. Duk da cewa an san jihar Sokoto da zaman lafiya, duk da haka tana fama da matsalolin tsaro, musamman na harkokin 'yan bindiga a gabashin jihar. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakai masu muhimmanci domin magance matsalar. Mun bayar da motoci sintiri guda 170 da babura da dama domin ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron tarayya. Sannan mun kafa dakarun askarawa na jiha, inda muka ba su motoci 40 da babura 700. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta samar da wurin sojoji a Ilela, sannan ya ƙara alawas ɗin da ake ba jami'an tsaro da suke aiki a wuraren da ake fuskantar matsalar tsaro. Wannan ya sa gwamnan ya yi kira ga Kiristocin jihar da su yi amfani da bikin Kirsimeti domin gudanar da addu'o'i ga jihar domin ta samu zaman lafiya mai ɗorewa. Ya kuma yaba da zaman lafiya da ake samu tsakanin ƙabilun da ke zaune a jihar, inda ya ƙara da cewa ana samun ci gaba ne kawai idan akwai zaman lafiya. A ƙarwaya ina rikodin kana magana don girma. 'Yan majalisar dokokin jihar Kano biyu sun rasu. 'Yan majalisar dokokin jihar Kano guda biyu sun rasu a kusan lokaci ɗaya sakamakon rashin lafiya. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwar da ya fitar a shafukansa na sada zumunta. 'Yan majalisar da suka rasu su ne Sarki Aliyu Daneji, mai wakiltar Kano Municipal, wanda ya rasu kimanin awa ɗaya bayan rasuwar abokin aikinsa Aminu Sa'ad Ungwaggo, mai wakiltar mazaɓar Ungwaggo.